السميع الأليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد كما يدعو متصاب حدوا أولاً يمتي دن تفسير القرآن ميجرما bisaga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu yau za mu tashi akan darasi na 10 a wata na Ramadan hijira shekara ta 1441 insha Allah karatu da muke gabatarwa daga ni sai aramma kuma ake isar da shi ga al'umma imma ta kafofin sadarwa na zumunci ko kuma a fatin television ko a cikin radio saboda hali da muka samu kanmu na jarrabawa wanda jama'a ba su ikon su taru ba bisa ga shawarwarin masana likitoci da kuma dokoki da hukumomi suka yi a wurare daban-daban jihohi daban-daban mabambanta da juna wannan annoba muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen ta a wurin Allah kowane abu mai sauki ne mu ne a wurin mu yake da wahala duk girman wannan jarrabawa wallahi alazim a wurin Allah ta'ala kawai in yace ta tsaya shikenan sai ta tsaya so da haka muna da Allah subhanahu wa ta'ala mu yi aiki da albarkan wannan wata mu kaskantar da kanmu mu tsarkake zuciya mu yi addu'o'i babu dare babu rana mu yi ta karanta qur'ani muna addu'a muna qiyamul layl muna addu'a lokacin ba gode baki mu yi addu'a waɗannan addu'o'i suna da muhimmanci ƴaƴanmu ƴan kanana waɗanda ba su yi wa Allah laifin komai ba ba su balaga ba asa su yi ta yin addu'o'i insha Allah ta'ala Allah zai nuna mana ƙarshen ta muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu lokacin da za a kawo ƙarshen ta a bawa mutane daman ci gaba da sallah a masallacin harami na Makka da Madina da yin umra da aikin haji da sauran masallatan mu ko ina suke a duniya kuma Allah ta'ala ya da mana da halin aminci da za mu ci gaba da yin sallolin mu da yin karatuttukan mu kamar yadda aka saba a wurin dan adam abun tsoro ne amma a wurin Allah ta'ala mai sauki ne muna da Allah kada mu gajiya mu yi addu'a Allah ta'ala ya amsa mana yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 10 a wata na Ramadan hijira shekara ta 1441 muna fara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala muna farawa da roƙon sa ya ba mu ikon karanta Qur'ani daidai ya ba mu ikon fassara Qur'ani daidai ya ba mu ikon aiki da abin da Qur'ani ke karantar da mu iyayenmu da malamanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ta'ala ya gafarta musu ya ji kansu ya kai haske zuwa ga kabarinsu muna roƙon Allah ta'ala kada ya haramta mana ni'imar rayuwa da su a gidan aljanna gabanin fara karatu kafofin watsa labarai ko na ji ko na gani da suke isa da tafsiri an samu karin wasu kamar yadda yanzu ake miƙo mini takarda da an samu karin na 58 da 59 na 58 akwai Supreme FM 96.6 Kaduna daga karfe 3 zuwa 4 na rana insha Allah wanda ya dauki nauyi Alhaji Ibrahim Baloniko Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna ya sa a mizanin ayyuka na alkhairi sai na 59 an samu radio ABC Yola AM daga karfe 7 zuwa 7 na
da rabi na safe wannan minti 30 kenan wanda Alhaji Musa Garba ya dauki nauyi Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna ya sa a cikin mizanin ayyuka na kware wadanda suka dauki nauyi tun daga station na farko tashan farko zuwa har na 59 a yanzu duka muna roƙon Allah ta'ala ya biya su da gidan aljanna ya kuma sa mu wani lafiya mu ma da muke karatun Allah ta'ala ya ba saka mana da gidan aljanna inda muka kuskure Allah ta'ala ya yafe mana insha Allah ta'ala hada aran baba innace Allah ya biya mu ina sa aran ba a ciki eh ba wai ni kadai ba ko aran ma kana son addu'a insha Allah na dauka ko aran ba mi su sun koshe ne aran mai tsoshi wa fakiri ne yana neman taimakon Allah din to Allah ta'ala ya taimaka mana ya tallafa mana sai kuma tambayoyi wannan yace assalamu alaikum ya sheikh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu ni almajidi ne Allah ya ji kan iyayen mu amin ya hayyu ya qayyum malam menene bambancin salatul ishraq da kuma salatul duha a cikin liqa'ul babil maftuh na Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen Al-Wahibi At-Tamimi rahmatullahi alayhi bangare na 24 namba na 141 yana cewa sunnatul ishraq hiya sunnatul duha wato sunnar sallar ishraqi ita ce asalin sunna ta sallar walaha wato abin da yake nufi da sallar walaha da sallah da salatul ishraq kusan dukkan abu ne ne ya kara da cewa abin da ke bambanta su ne lokacin yin su idan aka yi a farkon fitowar rana lokacin da take dagowa daidai time da ya halatta a fara nafila sai ya ce a lokacin ta zama salatul ishraq in aka yi jinkirin yin ta aka kai ta ƙarshen lokaci to a lokacin ta zama salatul duha saboda lokacin sallan walha yana da tsawo matuƙa da gaske yana farawa kusan tun daga 7 saura har zuwa kusan ƙarfe 12 na rana a irin yanayi namu a nan a Najeriya to in aka yi a farkon lokacin ya zama salatul ishraq in aka yi ta a ƙarshen lokaci ya zama sallan walha ana iya yin raka'a biyu ana iya yin hudu ana iya yin shida ana iya yin takwas ayi biyu ayi sallama ayi biyu ayi sallama ayi biyu ayi sallama ayi biyu ayi sallama kuma ya ƙara kafa hujja da hadisi riwaya na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alayhi da ya bayyana falalan salatul ishraq a cikin nau'in sallan walha hadisi na 586 da manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce man salla subha wa fi riwayatin man salla al-ghadata thumma qa'ada yadhkuru Allah hatta tatlu ash-shams thumma salla rak'ataini kana ka ajri hajjatin wa umrah tamma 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 wannan hadisi a magana mafi inganci ya inganta sabanin malaman da suka dawafa shi annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce wanda ya salla asuba a cikin jami'i sai ya zauna yana ambaton Allah ta'ala yana yin azkar yana karanta ko qur'ani yana yin duk abin da ya halatta na shari'a na ambaton Allah har gari ya waye daidai lokacin da ake yin salatul ishraq lokacin da rana ta dan fito sai tashi yana fila raka'a biyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iya da ladan aikin haji da umra cikakken lada cikakken lada cikakken lada wannan shine asalin haji da umrar mu mutalakawa shine idan ka zauna ka ambaci Allah ta'ala a wannan wurin da kai ibada Allah zai baka ladan aikin haji da umra cikakken lada cikakken lada cikakken lada mafu tayyib sadaka abinda ibnu usaymir kuma yake faɗa asali dukkan salatul ishraq sallan walha ne amma ba dukkan sallan walha ne salatul ishraq ba shine ma'ana da haka salatul ishraq wani bangare ne na sallan walha kuma ya halatta kai nafila raka'a biyu daga baya ƙarshen yanayin kuma ka ƙara wannan ma halal ne kace oke yanzu 11 da yankai ko bari na ƙara ko raka'a biyu to kaga ka samu falalan ishraq kuma ka samu falalan walha mafhum tayyib wallahu ta'ala a'lam wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu malam Allah ya ji kan iyaye amin ya hayyu ya qayyum nagode da wannan addu'a aran ma kai ma haka dan Allah malam menene alamun balaga ga namiji
da kuma ga mace. A dunkule bisa ga abin da yazo a cikin nassosin ana bayyana alamar cikan mutun na cewa ya kai munzalin shari'a ta haukansa. In muka duba cikin Sharhul Mumti' ala Zadul Mustaqni na Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi a mujalladi na 6 namba na 202, yana cewa akwai manyan alamu guda uku da suke nuna alamar namiji shari'a ta hau kansa ya kai munzalin ya rika yin sallah wajibi, azumi wajibi, in yayi laifi a rubuta zunubi, in yayi alheri a bashi lada. Mace kuma yace akwai waɗannan guda uku da kuma ƙarin guda ɗaya bisa ga abin da suka tabbata a cikin nassosi. Na farko yace shine al-ihtilam, mutum ya kwanta yayi mafarki, dalilin mafarki din ya zubar da ruwa da yake ruwan halitta a cikinsa. Idan namiji yayi wannan kwanciya yayi mafarki ya fitar da wani abu a jikinsa daga gabansa, to alama ne na cewa ya balaga. Sai na biyu, ko mace ta yi duka alama ne. Na biyu akwai na batu sha'ar, tsurowan gashi, musamman tsurowan gashi a jikin al'aurar mutum, wannan shi ma alama ne na biyu na cewa ya balaga. Na uku akwai isa wani label na shekaru. Ga namiji mafiya yawan lokaci shi ne a magana mafi inganci, idan namiji ya kai shekara 15 ko ya yi mafarki ko bai yi ba, ko akwai na batu sha'ar ko babu, a magana mafi inganci ya balaga. Dogaro da hadithi na Ibn Umar radiyallahu anhu, shekara 14 fiye yan halitta ya hana shi zuwa filin daga, shekara na 15 ya ce da ya kai munzali sai ya ce je, bai tambaye shi wata magana ba, kawai sai ya ce shekara 15 sai ya ce ya je shi. Kuma idan ana maganan shekara a magana mafi inganci, mu rika bambance ƙirgen hijiriya da kuma ƙirgen da ba na hijiriya ba. A maganan ƙirgen hijiriya ake yi, duk inda aka yi shekara 15 mutum ya isa. Idan kai lissafi a ƙirgen da ba na hijiriya ba kaman Gregorian calendar, sai ka samu akwai sauran wasu watanni. To muka ɗauki wannan ƙirgen, zai iya misleading ɗin mu yaro ya kai matakin da abu ya zama wajibi ba mu kiyaye ba. So duk inda ake maganan shekara a musulunci shine fa shekara ƙirgen hijira calendar, wanda kuma kaga duk inda aka samu shekara kusan 40-50 sai kaga akwai ƙarin additional 1 year ita take da shi akan saura. Ke za a yi kwanan nan akwai ɗan uwa da mamasa ta rasu, ina masa ta'aziyya, uwar yace a ƙirgen Bature kamar yadda ake faɗa shekaran ta 106, amma a ƙirgen musulunci shekaran ta 110. To kaga wannan ke bayyana akwai tazara, so da aka mu rika kiyayewa. Ana maganar shari'a kullum ana ƙirge ne da al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jumada Awwal, Jumada Thani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. So da aka yaron da ya kai shekara 15 a wannan ƙirgen, in ka ɗauko date of birth dinsa maybe daga 15 January, to sai ganin kuma akwai sauran lokaci. To da aka mu rika kiyaye in ana maganar shari'a da wannan ƙirge ake magana ba da wancan ba. So waɗannan su ne manyan alamun guda uku. Na hudu da mace ke iya karuwa da shi shine al-haid. Idan mace ta fara jinin al'ada, to wannan kuma yake bayyana cewa ita ma ta shiga halin balaga, ta kai munzali kenan na shari'a ta haukanta. Baya ga wannan abin da malamai kuma suke karawa akan wannan shine cewa kaddara, akwai mata da suke da jarrabawa. Kama an tambayi Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala cewa mace ce take bata wuce shekara 4 ko 5 ba sai ta fara jinin al'ada, ko kuma bata wuce shekara 4 ko 5 ba kuma sai ta fara fitar da gashi a wuraren da abin ya zama na mamaki. Shin ta balaga? Sai ya ce yana da matukar wahala a wannan shekarun a samu balaga. Ya ce abin da za a yi na farko, before malamai su yi fatawa, sai an samu likitoci masana su yi bincike akan hormones ɗinta. Shin ko akwai wani matsala? Saboda matsala daga cikin hormones ko genes na jikin mutum yana iya sa a samu wata matsala, abu ya fito a inda bai dace ba. Kana iya ga mutum yanzu zai fitar da gashi akan goshinsa ko gashi akan hancinsa, to za ka ga duka matsala ne da ke da alaka da wasu hormones na halitta. In ya tabbatar da cewa akwai hormones da ke da matsala ba normal ba, to anan ba za a ɗauke shi a matsayin balaga ba, don abu ne da kamar hankali ba zai kama ba a ce a shekara 4 ko 5 mace ta kai munzali. Sannan a wurin shekaru, wasu malamai suka ce 15 ɗin ƙololuwa ne, ta inda ya dace a fara kula da mace daga shekara 10 zuwa 11 zuwa 12 zuwa 13 zuwa 14. Mafiya yawa a wannan zango 10 to 14 years aka fi samun nasu, amma 15 years ɗin shi ne ƙololuwa. Waɗannan su ne alamu da ake ganewa, wallahu ta'ala a'lam. Wannan ta ce assalamu alaikum sa. To wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan almajiri ne ba sa ɗin ba ne. Ta ce sunana, ko da ke mace ne ba buƙatan a
karanta suna din sai dai ta gane tambayar ta ne sunan ya fara da sunanta ya fara da Z sunan mahaifinta da su da A ya fara tace mahaifina ya rasu a Kano ranar Alhamis Allah ta'ala ya gafarta masa ya ji gansa mahaifiyata tana Kano babu mai kula da ita kuma za a rika zuwa ta'aziyya kuma tana cikin hali matsanancin hali kuma idan na bar ta aurin ba mai kula da ita malam akwai laifi idan na dauke ta ko kuma babu laifi a cikin zadu zat na Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi mujalladi na 5 namba na 591 yana cewa magana mafi inganci da aka fi so a sunna shine mace tayi ta gaba a gidan mijinta da ya rasu ya batta shi yafi dacewa a sunna idan miji ya rasu mace ta dage ta zauna a wurin tayi ta gaba son samu kuma ta gaba suna yi ne 4 ashhurin wa ashara wata hudu ne da kwana 10 yace wannan shi yafi dacewa ya kafa hujja da hadithin Fari ibn Malik da mijinta ya tafiya sai ci karo da abokanan gaba sai suka kashe shi sai ta zo jin fiyayyen halitta tsira da aminta sabbata kai take complaint ya mijinta ya rasu amma tana so ta koma wani wuri ta yi ta kaba iddatul wafa wato iddar rasuwa sai ta ga fiyayyen halitta sai yace jiki bayan ta juya ta tafi tace na isa kaman masallaci ko na isa gida sai yace a kiran sai aka kira ni sai yace mata faqalam kuthi fi baitiki hatta yabluga alkitabu ajalahu sai yace ki hakuri ki zauna a ɗakin ki har ajalin iddan ki ya kare amma malamai sai suka ce anan yana bayani a inda ake da halin aminci da mai kula da ita da komai da komai amma idan rayuwar mutum na hatsari a wurin mace mijinta ya rasu aka bar ta a wurin ba mai kula da ita akwai matsala na rashin tsaro ko akwai matsala na wanda zai bata abinci aka samu wata matsala da take da alaka da necessity ko lafiyar da zai shiga halin kakare kai anan malamai suka ce ya halatta a canja mata guri zaman ta asali in ba matsala ta yi a wurin wajibi ne shine fahimtar Malik Shafi Abu Hanifa Ahmad rahimahumullah amma duka sun yi tarayya in akwai larura to ya halatta a canja wuri ta kaura zuwa wurin da ta ga za ta samu aminci a wurin ta yi ta kabanta so kula ga wannan idan mahaifiyar ki akwai matsala na tsaro ko matsala na lafiyanta ko matsala na ba za ta yi wa kanta wata hidima ba ko babu mai mata to ya halatta a matsar da ita daga wurin zuwa ga wurin da za ta samu waɗannan kulawa din wallahu ta'ala a'lam aramma ina ga sai mu ci gaba da karatu idan muka tsaya jiya 222 in dai Allah ya taimake mu ai bana za a iya gama bakara ko muna da rasi na gogo ko da yaya in aron ma ba za mu yi zuku ba mun tsaya a 222 za mu tashi a 223 insha Allah ta'ala haka ne go to faddal insha Allah a'udhu billahi minash shaitanir rajim nisa'ukum harfun lakum fa'tu harfakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquh wa bashshiril mu'minin wa la taj'alu اللَّهَ عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ أَن تَبَرُّوا وَتَتَّقُوا وَتُصْلِحُوا بَيْنَ النَّاسِ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ لَا يُؤَاخِذُكُمُ اللَّهُ بِاللَّغْوِ فِي أَيْمَانِكُمْ وَلَكِنْ يُؤَاخِذُكُمْ ما كسبت قلوبكم والله غفور حليم للذين يؤلون من نسائهم تربص أربعة أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم جزاكم الله خيرا عفوا تنبيه دنا امسا لا علامون اسا منزلي نتي يا مزانا دا علامومي غدا uku mata nawa
hudu ba kai duka uku sai sun cika bane duk inda aka samu daya ya wadatar ga namijin aka samu wannan alama na al-ihtilam mafarki da nayi bayani ko kuma aka samu alamar fitan gashi a gaba ko kuma aka samu isa shekara 15 duk dai da aka samu ko da sauran ba su bayyana ba shikenan mutun ya kai munzalin shari'a ta haukansa na mace a cikin guda hudu ita ma aka samu daya ba sai an jira sauran ba kawai daya ake bukata duk wanda ya bayyana yana iya wadatarwa na'am nisa'ukum matanku harthul lakum gonakinku ne ko kuma gonarku ne fa'atu harthakum ku je wa gonarku anna shi'tum ta inda kuka so wa qaddimu li anfusikum ku gabatar da kawunanku wattaqullaha ku yi takawa zuwa ga Allah wa alamu ku sani annakum lalle ku mulaquhu masu gamuwa da shine subhanahu wa ta'ala don haka ku yi aiki na alkhairi da za a ba ku littafin ku da dama kuma ku samu hisabi mai sauki wa bashiril mu'minina annabi kai bushara ga mu'minai ko mai karatu kai bushara ga mu'minai saboda mu'minai ana musu bushara duniya da lahira Allah ta'ala ya sa mu a cikin waliyansa da za a musu bushara duniya da lahira dalilin saukan wannan aya cewa nisa'ukum harthul lakum matanku gonakinku ne an saukar ne dalilin lokacin a garin Madina afwan garin Makka gabanin hijira sahabbai radiyallahu anhum sun saba sukan iya yin styles da dama wajen mu'amala ta aure da iyalansu bayan sun je garin Madina sun yi hijira sai suka yi kokarin kwatanta irin waɗannan styles da suke na mu'amalar aure tsakanin ma'aurata sai matan Madina suka zama abin bai kwanta musu a zuciya ba sai wannan ya wanzar da musu tsakanin su a aka za halal ne a aba halal ba ne to shine sai suka yi tambaya ga fiyayyen halitta daga cikin amsoshi da Allah ta'ala yake amsawa akan matsalar sahabbai sai saukar da ayar nisa'ukum harthul lakum to haka kenan sai wannan aya ta halattar da kowace irin mu'amala amma banda abin da ya shafi luwadi wannan shine kai tsaye wannan haramun ne bal ma da tsinuwa a kai ko ma bayan nan ta kowace irin mu'amala ana iya yi tsakanin miji da mata amma dai tabbatar da cewa ba a shiga wajen da shari'a ta halattar kaman dubura ba wannan shine ayar sai ta bada amsa don haka nisa'ukum na kalmar nisa mata ne in an ce mata annisa ya shafi matanku na aure ya shafi ƴaƴanku da suka kai munzali ya shafi yayinku da kannanku anan kuma sai aka ce nisa don haka abinda aya take nufi shine zaujatukum don haka nisa ana nufin zaujatukum ne wato matan da kuka aura in ba haka ba in an ce nisa'u Abuja duk matan Abuja kenan fassara na biyu nisa'ukum na dauka idan wata mace ta zama kanwar wani ne ta zama haramun gare shi amma ita wannan kuma halal ne ga wani yar wani haram ne gare shi amma kuma halal ne ga wani miji dan yi aure ta so kaga anan abin da ya haramta ga aure na mace ga wani to halal ne ga wani mafhum tayyib haka nisa'ukum ay zawjatukum harthul lakum gonarku ne anan in an ce harth shi yana nufin mufradi ne kwaya daya jam'in sa za a ce huruf sai da muke nan zawjatukum hurufukum ko hurufun lakum sai ka ce harsakum wato matanku gonarku ne ba a ce matanku gonakinku ba me dalili saboda a ka'idar larabci kana iya kawo jam'i in kai aiki da masdari sai ka saka guda daya kaman wa kulluna laka abudun ya Allah dukkanin mu gare ka bawa ne ba mu ce bayi bane ba mu ce mu ibadun ba sai muka ce abudun me dalili saboda wannan masdari ne abdulna ka ya wakilci dukkanin sauran bayi so da haka nisa'ukum ay zawjatukum harthul lakum gonarku ne me dalili saboda suna ne kawai na jinsi guda ɗaya tunda an ce gona ka fahimci kowace mace idan iyalin mutum ne ta zama gona ne gare shi mafhum tayyib lakum zuwa gare ku fa'atu ku zo wa harthakum gonarku Allah ta'ala ya ce ku je anna shi'tum kalmar anna asali zarfu makan ne ta inda kuka so a kowane wuri in banda wuraren da shari'a ta toge to anan an ba ku dama a kowane wuri anna shi'tum kenan ai bi ma'ana kaifa shi'tum so da haka abinda wanda yake nufi abinda su suke yi da a garin Makka da iyalansu a Madina matan Madina ba su fahimta ba shine mutum zai iya zuwa mu'amalar aure da iyalinsa na'am
amma kuma sai yazo ta baya amma kuma gaba yake nufa in yazo ta bayan ba iya nufan bayan bane gaba yake nufa a mu'amalar aure din ina fatan dai an gane me nake nufi a dungule zai zo ta ba amma gaba ake nufa shine abin da yawanci yan zamani ke kiransa da suna dogi so wannan sai shari'a ta tabbatar cewa wannan din halal ne amma da sharadi ta bayan amma gaba ake nufa ba bayan ba an fahimce ni ko so da haka anan sai shari'a ta tabbatar da cewa hakan halal ne don haka Allah ta'ala yace matan ku gonar ku ne wannan kuma akwai tashbihi mai muhimmanci da aka ce nisa'ukum harsul lakum auran malaman balaga suka ce an kira mushabbah an kira mushabbahum bihi amma ba a kira adatut tashbih ba sannan hakikatan kai tsaye ba a kira wajhu shabahi ba sai dai kada ka cire shi daga cikin sifar magana aida za a ce nisa'ukum ka harsul lakum amma ba a ce kamar gonakin ko za ka ce harsul lakum wannan shi ake cewa tashbihul baligi shine wanda an goge adatut tashbih an goge wajhu shabahi shine iya magana kawai sai ka ce Ibrahim zaki ne in kaga mawaka isna irin wannan in an ce Ibrahim zaki ne ana nufin yayi kama da zaki ko a ce kai kadai gayya wato karfin ka kai kadai kaman jama'a ne gaba daya to kaga anan gurin ba kira siffar kwatanta ba to da kan matan ku gonar ku ne iya magana ne wato matan ku kaman gonar ku ne menene fiskan kwatantawar shine gonakin ku kuna iya zuwa awa 24 tayin da kuka ga dama na biyu gonar ka kana kula da ita zaka ta a nome ta wani lokaci zaka sa mai gadi zaka sa a sa taki ana yin noma ana kaza to yadda ake kula da noma ko fiye da haka haka yana ce ku kula da iyalanku ba za ka yi gona ka ce wa abokinka shi zai kula da gonar ba kai kake yi kuma in za a yi noma kai kake biya a je a nome gonar a kula da ita to matan ku gonanku ne ku za ku kula da cinsu da shansu da maganinsu da wajen zamansu kaga kenan idan mutun yayi noma kawai da zuwa ya shuka amfani a gona sai bar gonar ta bai kara koma ba zai je da bi amfanin gona kaddara mutun ya je kawai ga gonar sa gata nan a farkon damuna sai ya ce wannan gona ta ce gona kin yi eh to na noma gero a cikin ki da dawa da kaza kawai sai fada sai ya tafi a karshen shekara zai zo ya girbi ba zai girba ba dole sai yayi me sai yayi shuka sai ya kula da shuka sai ya sa taki sai ya zo yayi kaza yayi kaza yayi kaza har da girbi duk sai an yi to kaga ke da kashi abinda wannan ke nufi shine kar ku me da mata amfanin su a ran ku bukatar kanku ba ku damu da halin da su suke ciki ba saboda gona idan ka mata rukun sa kai nan kashe a lokacin girbi za ka rena kanka to wannan haka ake bukata dole ku kula da iyalanku yadda kuke hidima a gonakin ku na kula da su haka ya dace kula da iyalanku bal ma abin da yafi hakan ake bukata to da haka kuskure ne namiji da zai zauna da mace ba ciyarwa ba tufatarwa ko kuma ya ce kina da albashi ke ki rike kanki sannan shi kuma ya rike kansa in ma aka yi rashin sa'a shi ma ita take rike shi wannan zalunci ne ita mace haƙƙi ne ka kula da ita ka ciyar da ita ka tufatar da ita idan a duk duniya ta fi kowa kuɗi kai kuma a duk garin Abuja ko a Najeriya ka fi kowa talauci a ka'ida wajibi ne sai ka rike ta matukar ta gab ta sadaukar da kanta zuwa gare ka kuma ta amince ita iyalanka ne in baka da hali kuma anan ba za ka ce sai ki rike kanki ba sai kuma kai lobbying sai ka zauna kai fadanci ka mata fadanci rage da Allah ya taimake ki Allah ya miki hafizakillahu ta'ala Allah ya kare ki Allah ta'ala ya karrama ki rage da your excellency madam Allah ya taimake ki kayi wannan sai ka ce da Allah dan abubuwan sun nasara da dan daga mun kafa da Allah ina neman alfarma ta ce to sai ka mata irin dokin kara wallahi sai ka yi in ta ce sai ka yi goyo sai ka zauna wallahi ka bata goyo baya ka goye ta ka zaga da ita a cikin daki ko a gida sai ta ce to zan rike maka ƴaƴan da gidan na shekara gobe Allahu akbar sai kai alhamdulillahi alladhi bi ni'mati latin musalihat kuma sai ka ci gaba da mata biyayya irin biyayya na me na zaman aure yayi dadi tunda yanzu mai ta dauki wani nauyi mai girma naka ta rike wannan haka ake amma ka ce mata dole ki rike kanki dole ne ni ban yadda ba wannan kuma zalunci ne dan ba haƙƙinta bane haƙƙinka ne in kana son taimakon ka ta taimake ka yana da kyau amma kuma gaskiya sai kai fadancin ba zai kuma ka dora mata nauyinka ba kuma ka zama kai ne da muzurai kana wani barazana da ido kana sai an yi kai dinwa sai ka rike tankana so kai wannan muzurai amma in ka sadaukar kuma dole sai kai fadanci ba zai kuma ka dora mata nauyin kanka ba kuma ka zo kana wani muzurai kana ce mata sai an yi ba a haka
fadanci ake yi kuma in ta taimake ka abu ne mai kyau ta taimaka ta rike gidan da shekara goma ka zauna a riga ciyar da kai da safi a maka dumame mai lafiya ko kuma kana son kwai da biredi da shayi a hada a baka ka gama ka mata addu'a Allah ya taimake ki Allah ya ji kan magabatan gidan ki dade haka ake yi kuma kaga daga nan ta nemi izinin zuwa anguwa automatically zaga ce to rike ina zan kai ki sai ka raka ta sai ka zama dan rakiya sai a zauna lafiya amma ba zai yi ta rike gidan kuma kana huzurai kai ne da power ba power zaka dan rage kadan dan a zauna lafiya sai ka maidaita hakikanin irin your best friend din nan sosai sosai da sai a dare wallahi tizan tashi da hada a rike dai barin hado miki ai manzon Allah amma malamai sun ce mene hada wa iyada wa iyalan sai hidima a gida to ka ka samu hadisi kai ma sai ka dan kara kace a dabin ba haka yake yi amma kar ka manta annabi kuma shi rike iyalan nasa sallallahu alaihi wasallam to haka ake ku so amma a yanzu maza ba haka suke ba ita sai mai da nata nasu ne nasa nasa ne alhali kaidar shari'a ba nata nata ne naka ne na in ana magana federal government a gidanka to kudinka ne federal government din ita nata nata ne so da haka sai ka gane mafu tayyib Allah ta'ala yace wa qaddimu li anfusikum sannan kuma bayan nan ku gabatar wa kawunan ku kalmar wa qaddimu li anfusikum malamai sun yi fasara da yawa fasara na farko shine kada ku shagalta da rayuwa ta aure da mu'amala na kwanciya na aure ku manta da hakokin Allah saboda in kai biye wannan yanzu akwai wanda suka dauka aure gabaki dayansa saboda rashin fahimtar aure sun dauka ta aure gabaɗaya aure komai da komai aure gabaɗaya ya kare ne a kwanciya aure ya wuce wannan aure is an institution yadda kake ga jami'a ake cewa Ahmad Bello University Zaria ko ATBU ko University of Lagos ko ace Obafemi Awolowo University ko ace University of Nigeria in Sokka to aure shi kansa institution ne mai zaman kansa yafi karfin ka dauke shi akan wai gaba ɗayan sa ya kare a mu'amala ta zamantakewa da aure ya wuce wannan kana yin aure ka samu sahiba zaman da take a gidan nan gaba ɗaya zama ibada ne a cikin aure ana iya samun yaya to amma a yanzu idan mu'amalar auren ake kuma ba a so a haihu bayan kuma duk wanda ka gani a bayan kasa inda yana cin kawo da kansa to albarkar auren aka same shi wannan aure akwai alkhairai da dama a ciki so zaka kar ku takaita tunanin ku na aure zuwa ga wannan mu'amala tsakanin miji da mace na mu'amala ta aure kadai kar ku takaita auren wa qaddimu li anfusikum ku gabatar da wasu ayyukan alkhairi wa kawunan ku kada wannan ya hana ka kiyamul layli kada mu'amalar aure ya hana ka a dare ka karanta Qur'ani kada mu'amalar aure ya hana ku ku fita sallar jami'i kada mu'amalar aure ya hana ku ku yi sadaka kada mu'amalar aure ya hana ku yi azumin nafila da litinin ku alhamis ko abin da ya kama da haka shine wa qaddimu li anfusikum kada zuwa wa gonakin ku nan ko gonar ku nan ya mantar da ku da duk sauran ayyukan alheri a rayuwa sannan a cikin wannan mu'amalar auren ma kar ku takaita zuwa ga tsananin buƙatar ku ta sha'awa ku ketare zuwa ga nan ku gane cewa yanzu zaman mace a gidan ibada ne a cikin auren kake samun yaya kuma waɗannan ba a san a cikin su ba a san alherin da Allah ya sa ba a cikin su za a samu aran ma za a samu liman za a samu babban likita a cikin su za a samu wani mai mulki za a samu wani basarake duka menene a ciki so kada ku takaita tunanin ku zuwa ga desire ku ketare tunanin ya kai zuwa ga wasu alkhairai da ke ciki ku fadada sai kuma amfana a ciki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cin albarkan aure aka same shi sayyidina abubakar dalilin aure aka same shi wanda suke manyan malamai irin su imamu al-bukhari albarkan aure aka same shi imamu muslim albarkan aure aka same shi limaman harami sheikh abdurrahman sudde su sheikh ibrahim shuraib duka menene albarkan aure ne yanzu wannan an ci riba ko ba a ci ba a ce dan kana limancin harami ai an ci riba to kar ku takaita tunanin kawai ga desire ku ketare zuwa ga fatan alkhairai da dama albarkar auren kuma kada auren da mu'amalar aure ya hana ku bautan Allah mafhum tayyib wattaqullaha ku yi takawa zuwa ga Allah mun yi magana akan takawa a tafsiri bare mai tsawo duk inda takawa ta zo mafiya yawa tana magana ne zuwa ga ayi tauhidi a kauce wa shirka in guda ɗaya ce in biyu suka zo a cikin aya ɗaya na farkon tauhidi da nisantar shirka na biyu sunna da kaucewa bid'a in guda uku suka zo na farkon tauhidi da kaucewa shirka na biyu sunna da nisantar bid'a na uku biyayya ga Allah da nisantar sabon Allah
to da haka wattaqullahu ku zama mutane masu kadaita Allah a cikin rayuwar ku ta duniya musamman a cikin rayuwar ku ta aure ku zama masu takawa dan ibn habib alaihi rahmatullahi yace ma'anan takawa a cikin sauki shine an ta'amal ta'atallah ala nurin minallah tarju thawaballah wa an tatruk ma'siyatallah ala nurin minallah takhafu iqaballah ma'anan takawa ku yi biyayya zuwa ga Allah wajen bin shari'a shine hasken kuna neman aljanna kun yisanci sabon Allah wajen aiki da shari'a kuna neman kariyar Allah daga wuta don haka wattaqullaha ku yi takawa wa alam duk rayuwar duniya da kuke ciki da zaman da kewa na aure da komai ku tuna kuma ku sani annakum lalle ku mulaquhu wallahi za ku gabu da Allah wa alam annakum wallahi ku mulaquhu za ku gabu da Allah shine kowa a cikin mu zai je filin kiyama ya tsaya gaba ga Allah abinda wannan ke nuna mana shine akwai wanda aure da zamantakewar aure yake mantar da su rayuwar lahira yake mantar da su bautar Allah wani in dai iyalansa suna gida ko sallah baya fita amma in ba su nan zai je ya sallah to a nan ku tuna fa za ku gamu da Allah duk abinda kuke yi a aure ko a wajen aure ana nan ana rubuta shi ke san Allah ta'ala yake mana wasiyya a Qur'ani a wurare da dama mu tsaya tukuru mu yi ayyuka na alkhairi za mu iya gamuwa da Allah aiki na alheri shine aikin aljanna iya da alamu da dama ko wajen baka littafin ga ko makomarka ko abin da ya kamata haka to mu din nan masu gamuwa da Allah a cikin mu ba mutum ɗaya da ba zai je tsaya gaba ga Allah ba kuma fa a lahira babu lauya wallahi kowa shi zai je defending kansa ba za ka je ka ce na samu wani senior advocate of Nigeria zai tsaya min ba a duniya ake a lahira kowa shine lauyan kansa kuma karta san karne ba wasu boye boye don haka zamu gamu da Allah hikimar zamu gamu da Allah shine mu yi aiki a ran ma za ka ba mu misali ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan fa mulaqihi fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا الله يسعدك على الخير Suratul Inshiqaq aya ta 6 zuwa ta 12 Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadihan famulaki ya kai dan adam mutum kai mai wahalhalu ne da yin ayyuka ka sani kuma cewa duk aikin da kake zaka gamu da Allah subhanahu wata'ala fa amma man utiya kitabahu bi yamini duk wanda aka bashi littafin sa da hannun dama fasawfa yuhasabu hisaban yasira da sannu zai samu hisabi mai sauki Allah ya samu a ciki kaga maganan zaka gamu da Allah ba fa kawai baka gane zaka gamu bane ana nufin kai ta na dangamuwa da shi don a baka littafin ka da hannun dama ka samu hisabi mai sauki wa amma man utiya kitabahu wara zahirihi wanda aka bawa littafin sa da hannun hagu ko ta bayan sa shine a huda cikin sa hannun ya fito ta baya a bashi fasawfa yad'u subura da sannu zai ta kira halaka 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 shine destruction waye sa sa'ira kuma zai shiga wutar sa'ira kaga kenan abin da yake nufi wannan ayoyi da aran ma ya kawo na in shika daga aya ta 6 na fassara mana wa alamu annakum mulaqu cewa za ga mu gamu da Allah fa shine wallahi mu yi aiki duniyar nan mai yaudariya ce mu duba kwanakin nan yadda ƴan uwa suke rasuwa ina ma wannan aiki da wannan dama na yi ta'aziyya a jihar Borno a jihar Kano a jihar Zamfara Allah ta'ala ya ji kansu da ƴan uwan mu talakawa da sarakuna duka suna ta komawa zuwa ga Allah an samu a Bama an samu a Rano an samu a Gaurara mu da duka sarakuna ne Allah ya gafarta musu akwai kuma sauran ƴan uwan mu talakawa duka Allah ta'ala ya gafarta musu ya ji kansu wanda muka sani da wanda ba mu sani ba wannan ba shine rayuwar duniya kuma kowa din akwai ranar da tasu za ta kare wani lokaci minti ɗaya ga rasuwar mutum bai sani ba wallahi wani lokaci second uku ga fitar rai dan adam bai sani ba only 3 seconds in less than second uku kuma ran sai ya fita kuma shike na rayuwar ta kare babu kuma wani abin da ya saura akwai mai yaudariya irin duniya
wanda ya zauna ya shantake bai tuna akwai ranar indillanci a lahira a duniya ai yayi asara zaka waye gari dan adam kana tare da shi 60 seconds ga ya tafiya ba duniya bai sani ba bai sani ba kuma yanzu lafiya muke da shi mu ibada yanzu ko lena nan a dauki ake da shi a hannu ba abin da yake iya yi wani yanzu bai san ina yake ba wani yana ICU a yanzu intensive care unit bai ma san ina yake ba ba abin da ya sani amma yanzu da kafar mu da hannun mu har ma muna iya azumi me ya sauran mu yi mu ci ribar wannan ni'imomin dan mu yi tanadin gamuwa da Allah subhanahu wataala wa bashirul mu'minina karshen aya yace ayi bushara ga mu'minai ni ne yi bushara ga mu'minai kai kai bushara ga mu'minai kowa yi bushara zuwa gaba ga mu'minai kaga wannan aya take nuna mana alherin zama daga cikin mu'minai cewa a ba su bushara a lahira da a duniya mu'minai suna nasara shine misalin kaban ala inna awliya allahi ala inna awliya allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahum al-bushra fi al-hayati ad-dunya wa fi al-akhirah لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم wannan zai zama cikin surati yunus kenan aya ta 62 da 63 da 64 Allah ya ce ala inna awliya allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun waliyan Allah babu tsoro gare su kuma ba sa baki cikin barin duniya zai ce alladhina amanu wa kanu yattaquna sune masu imani kuma suke takawa sai ce da humul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah kaga muallim shaki su mu'minan nan a duniya da a lahira suna da bushara akwai tilka ajru bushral mu'min a duniya a lahira kuma Allah yana musu bushara wannan yana fassara maka wa bashiril mu'minina ana bushara kai bushara duniya da lahira ga mu'minai cewa su suke nasara a duniya a lahira ma nasara ta su ne ni da ku Allah ta'ala ya samu a ciki نعم ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم ولا تجعلوا الله كذا قصين ألا عربة يذمك من وني كندجي كوني بادلا da kuke bijirowa da shi li aymanikum ga rantsoyinku da kuke yi antabaru dan wannan rantsuwar ta hada ku yin nagarta watattaqu ta hada ku yin taqawa watuslihu ta hada ku yin sulhu bainan nasu tsakanin mutane wallahu allah sami'ul mayji ne alimun kuma allah ta'ala mai ilimi ne mafhum tayyib wala taj'alullaha dalilin saukan wannan aya akwai manyan dalilai kaman guda hudu duka ibnu abbas Allah ya kara masa ya dace suna shiga ciki kuma shake cewa ikhtilafu tanawwu ba ikhtilafu tadwal wanda yake warware juna ba ikhtilafu tanawwu a wurin malaman tafsiri duka sun shiga cikin ma'anar shine cewa abdullahi ibn rawaha radiyallahu anhu sahabi shine yake rantsuwa akan dan uwansa nu'man bashir cewa wallahi bazan baka kaza ba na rantsi da Allah bazan baka kaza ba yana taimakon sa yake rantsuwa da cewa ba zai yi ba sai Allah ta'ala ya saukar da wala taj'alullaha urbatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas kada ku rika yin rantsuwa ya hana ku aikin alkhairi ibnu abbas yace tana da alaka da rantsuwar da sayyidina abubakar yayi lokacin da mistah dan baffan sa yasa baki akan kazafi da sharri da aka yi wa nana aisha radiyallahu anha yar sayyidina abubakar kuma iyalin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam dattijuwa kuma yar gidan dattijan arziki As-Siddiqa bintu Siddiq radiyallahu anha wa radiyallahu an abiha a lokacin cewa Mista ba zai kara taimakon sa ba kamar yadda yake cikin suratul nur to sai aka saukar da wannan aya cewa kada ku rika yin rantsuwa dan ku daina yin aikin alkhairi bi ma'ana abin da aya take nufi ka kalmu dan kace ni nake baka abin safar wallahi daga yau ba zan kara ba Allah ya ce kar ku rika rantsuwa akan kin yin alheri wannan ba alheri bane gare ku duk abin da kake da alkhairi ko da shedan zai sa kada ka yi shi ko kuma kaga zaka dan daga kafa to kar kai rantsuwa akan ni wallahi bazan sake ce da kai ba ko mutai rantsuwa ni na yi masallaci sun kai goma wallahi bazan kare gina masallaci ba to kar kai wannan rantsuwa
shi yasa yace kada ku rika sanya Allah kuna gittawo da shi kuna bijiro da sunan Allah dan ku ki yin aiki na nagarta ko ta gawa ko sulhu tsakanin mutane Allah yace kada ku yi wannan to kaga kenan wannan ya hana mu yin rantsuwa akan yin aikin alkhairi kuma ya hana mu drop sunan Allah mu rika jefa sunan Allah akan aikin alkhairi ba za mu yi ba koda ba rantsuwa bane in aikin alkhairi ne baka samu ikon yi ba to ka hakura baka samu ba amma kar ka yi rantsuwan cewa ba zan kara ba ko mutum ya rantsuwa ce shi wallahi ba zai kara aikin haji ba shi wallahi ba zai kara yin umra ba shi wallahi ba zai kara yin zakka ba kar ka kuskura kai wannan in kai wasa dalilin wannan sai ya zama sanadin halakar ka ko danki ne ya bata miki rai kar ki ce wallahi ba zan kara maka kaza ba ko kuma ba zan kara biya maka kuɗin makaranta ba wallahi wannan kuskure ne yin karatu ai abu ne muhimmi ko ma ya kai matakin wajibi ya ta'allaka da me ake karanta ko da danka ya bata maka rai kada kai rantsuwa ba za ka yi wani abu na alheri ba ka iya masa barazana ma kar ka rika jefa sunan Allah ka rika sawa kada aikin alheri ba za ka aikin alheri ba wannan yana da hatsari in ba haka ba idan ma yara kadana ne sai ka sa musu kyamatan sunan Allah ya dace ko ina muka ji sunan Allah mu ji dadi ne to in ka zama sunan Allah kullun ka ji alheri za a daina maka to ai kuma ya zama jarraba gare ka ya zama duk inda uba ya kira sunan Allah ga yaya to wani abu ne da suke amfanuwa zai daina yi to kaga kenan sai su tashi da kyamatan sunan Allah maimakon a sa musu son sunan Allah da mafhum tayyib so haka mu rika jefa sunan Allah a wurin da ya dace kada ya hana mu aikin alkhairi don haka wala taj'alu kada ku sanya Allah Allah urbatan kuna bijiro da shi li aymanikum kaiman ayman jam'i ne mufradi sai a ce me sai a ce yaminun jam'i sai a ce aymanikum shine kar ku rika sanya Allah kuna bijiro da shi a rantsoyin ku jam'i rantsuwa ne amma mufradi sai a ce yaminukum so da haka kada ku rika yi misali yanzu mutum ya ce ya rantsa da Allah shi ba zai kara yin aikin haji ba ko ya rantsa da Allah ba zai cire zakka ba me yake kansa abin da ke kansa na farko shine wajibi yayi kafara kamar da zamu yi bayani a aya ta gaba insha Allah kafaran rantsuwa na biyu kuma wajibi ne gaba in ya samu iko kuma ya cire zakka ko da ya jefa sunan Allah ba zai hane ibada ba dole sai yayi amma kuma sai yayi kafaran rantsuwa da yayi a cikin magana mafi inganci saboda ya riga ya rantsa sai yayi kafaran rantsuwa na'am sannan na biyu kuma sai ya ci gaba da yin aikin alkhairi da so in har ya kai ga yaran sai wannan shine magana mafi inganci na malamai kamar yadda yazo cikin al-mughni mujalladi na 9 shafi na 406 da 7 zuwa da 8 don kar ku rika jefa sunan Allah an tabarru don ku nisanci yin aikin nagarta wa tattaku da takawa idan albaru da takawa suka zo a cikin aya daya ma'anan at-tabarru albaru ko albirru albirru ma'anansa sai zama shine fi'ilul khairat aikata alheri at-taqwa ko ma'anansa shine ijtinabun nawahi nisan dan hali so duk inda aka kira aya daya albirru da at-taqwa to birrun shine bin Allah sallah zakka azumi ciyarwa taimakon marayu gina makarantu ciyar da mutane fi sabilillahi at-taqwa kuma sai zama ma'anansa nisan dan abin da Allah ya hana nisan dan shan giya nisan dan zuki ta malle nisan dan kare alkawari nisan dan cin amana kamar yadda yazo a nan in kuma ayar kawai albirru aka kira to taqawar ta shiga ciki shine ta kunshi bin umurni dukkanin sa da aikata alheri da kuma nisan tan hani hakan aka kira taqawa ita kadai to albirrun ta shiga ciki sai zama bin dukkan umurnin Allah da yin ta'a da biyayya gare shi da kuma nisan tan hani wannan shine alakar da ke tsakanin su shi yasa a qur'ani albirru na zuwa da ma'anar at-taqwa at-taqwa na zuwa da ma'anar albirru har ma zakari mana aya da aka kira albirru da taqwa a qur'ani يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون وانا مثالي نيمي كيو بقرة آية 189 كاغا ولكن البر من اتقى حقيقة نن البر شيني وان دي اتقى وانا كي بينا سنة شغا چكين جونا سيكوما مثالي فودا ليس البر أنت ودو وجوهكم إتما بقرة آية 179 كاغا ليس البر أنت ودو وجوهكم كارشان سيكي
Na'am? Fa'ulaika humul muttaquna. Kaga aya ta fara da laysal birra an tuwallu wujuhakum. Karshen sai Allah ya ce fa'ulaika humul muttaquna. Waɗannan su ne masu takawa, suwa waɗanda suka yi albirra a farkon ayar. Kaga albirra ya zama shine at-taqwa, don Allah ya kira albirra sai ya ce waɗannan su ne masu takawa. So da haka a dan gurin kada rantsuwa ta sa ku ki aikata alheri, ko rantsuwa ta sa ku ki nisantan abin da Allah ya hana. Wa tuslihu bainan nas, kuma kada rantsuwa ta sa ku kai matakin da ba za ku yi sulhu tsakanin mutane ba. Yin sulhu tsakanin mutane wajibi ne. Shi yasa a hadisin Muslim, hadisi na 290, annabi tsira da aminci tabbata a gare shi yace la yadkhulul jannata mannanun. Dukkan mai annabimanci da ke bata tsakanin mutane ba zai shiga aljanna ba. Ka'ida a musulunci yana ma halatta ka dan yi zuki ta malalan kai sulhu tsakanin mutane. Ka san garba suna da sabani da jodoma, sai ka samu garba sai ka ce jodoma yace zo in gaishe ka, yana gaishe ka. In ka je gun jodoma sai ka ce garba yace in gaishe ka. To shi musulunci an dan sawwaka maka ma ka dan yi dropping zuki ta malalan sulhu. To amma mu a yanzu in kaga an yi kariyar ma dan a bata ne ba dan a gyara ba. Mutane abinda suka goge shine annabimanci. Duk wani aboki da kake da shi, ko wani yaron gida da kake da shi, ko wani amini da kake da shi, ko da mutum su ake a ga an bata tsakani, ko wanda ke tuka ka motan kai ba za a bar ku zauna lafiya ba. Saboda me? Saboda professionalism ne shine a annabimanci. Wani idan ya ga mutane biyu suna amfani da junansu, to ko bacci baya yi, ya je can ya ce kaza, ya je can ya je. To annabi ya ce duk mai annabimanci opposite kenan kishiyar sulhu, annabi ya ce wallahi ba zai shiga aljanna ba. In dai aikin ka shine batawa ba ka gyara ba, to ashe dai ka kai a kullum aka samu matsala gyara kake. Amma kar a samu matsala a ce mai ce ai wane ya ce maka, shi ya gaya maka ne, to ni ma kuma kaza ya ce maka kanka, haka yi fada kai na. Annabi ya ce in kana wannan ba za ka shiga aljanna ba. Wani abu ka sani ma sharrin ne, in ba zama dole ba sai ka shiru bakin ka a daiko. In zai cutar sai ka ba mutum shawari a daiko, da Allah dan kiyaye kaza da kaza, ba sai ka wuce gona da iri ba. Wannan shine addini. Wallahu Allah sami'un. Mai ji ne, alimin mai ilimi ne. Za mu iya kammala, za mu iya shiga aya ta gaban nan. Sau bismillah, mu je da mu. La yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurun halim. La yu'akhidhukum Allahu, Allah baya kama ku bil laghwi, da yashishiyar magana fi aymanikum, a cikin rantsuwanku, walakin sai dai yu'akhidhukum, yana kama ku bima kasabat qulubukum, da abunda zukatanku suka kulla. Wallahu ghafurun halim, Allah ta'ala mai gafara ne, kuma Allah ta'ala mai tsananin hakuri ne akan abubuwan da kuke aikatawa. La yu'akhidhukum Allahu, Allah baya kama ku bil laghwi, kalmar al-mu'akhadha guda biyu ne. Akwai al-mu'akhadha bil uquba, akwai al-mu'akhadha bil kaffara. Shine akwai kamu na uquba, punishment, ko a duniya ko a lahira. To anan Allah yace ba zai muku ba a wannan sharadi na farko. Akwai na biyu al-mu'akhadha, shine a ce sai kai kaffara, anan ma Allah yace ba zai muku ba. Bil lagwi, cikin yashashiyar magana fi aymanikum, a cikin rantsuwarku, shine fi yaminikum, rantsuwar da kai. Shine akwai abin da aka saba yadda Nana Aisha yake faɗa radiyallahu anha, haka Imam Shafi'i rahimahullah shi mai ce wallahi mu je mana, wallahi ji bidan, wallahi ka jira ni mana, wallahi ni zan tafi ba, wallahi kai sai zan tafi. Irin baki ya saba, ba ka kulla bane sai ka saba, irin wallahi kaza. To anan suka ce Allah ta'ala baya kama ka da shi, amma duk da haka ba a so ka zama mai yawan yin me, mai yawan rantsuwa. Allah ta'ala ya hana mu yawan rantsuwa, Allah ya hana mu biyayya ga masu yawan rantsuwa. Allah yake kada mu rika yi. Wala tubi' kulla halafin mahin. Kaga cikin suratul Qalam aya ta 10 Allah ta'ala yake wala tubi' kulla halafin mahin, kar ka rika biyayya ga mai yawan yin rantsuwa. Kaga anan sai Allah ya kira halafin siga ta mubalaga. To ba a so bakin mu ya saba da yawan jefa sunan Allah, saboda hadarin sa zai sa har mu gare mu manta girman Allah din. Saboda karbi a cikin wallahi ni zan yi kaza, wallahi ni ba zan tafi, wallahi ni kuma zan jira ka ba, a cikin minti ka yi wallahi sau goma. Wannan ba a so, amma duk da haka in kuskure ya faru a nan ba a kama ka da shi. Na biyu kuma suka ce allagu shi ne yana iya faruwa da kai kana ga abu yaƙinan haka ne, kuma wallahi sai bayyana ba haka ba. Suka ce to Allah ba zai kama ka ba. Kawai mutum ya zo tambaye ka ya ce ina Malam Ibrahim ne, Dr. Kabir? Suka ce Malam Ibrahim wallahi na ga shi na sauka a stairs.
kai ka san shi ka gani da aka ji sai aga babu shi sai aga wani mutum ne mai siffa komai irin sa har aka yi tunani yanzu wannan ba shi din bane wallahi ba ma shi din bane sai ka ce kai wallahi da dauka shi da ta shi ba shi bane ranan Allah ba zai kama ka ba dan ba wani abu ne mai nauyi da kai don ka kubuta daga wata fitina ba kawai wani abu ne kawai da kai ba da clarification wanda ba ka da wani benefit a cikin nafaka idan tuwa to anan Allah ba ya kama ku amma walakin sai dai yu'akhidhukum yana kama ku bima kasabat kulubukum da abinda zukatanku suka kulla in zuciyarka ta kulla abu kace zaka yi to wallahi in ba kai ba akwai kafara misali yanzu ka ce wallahi zan ba wa na 50 kuma sai ka ki to sai kai kafara shine walakin yu'akhidhukum bima kasabat kulubukum kenan wani kina mana yadda hannu ke aiki to zuciya ma da jira ce kasabat kulubukum ayyukan zuciya ka kulla zaka bayar kuma ka ki bayarwa ko kuma kai rantsuwa wallahi ba za ka yi kaza ba kuma sai ka yi kaza to anan sai ka yi kafara aran ma za ka yi kawo mana ko da misali la yu'akhirukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhirukum bima aqadtumul ayman fa kaffaratuhu إطعام عشرة مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون wannan cikin suratul ma'ida kenan aya ta 89 Allah ta'ala yace la yu'akhidukum Allahu billaghwi fi aymanikum Allah baya kama ku da allagu a cikin rantsuwarku yadda wannan aya ta fara walakin yu'akhidukum bima aqadtumul ayman yana kama ku da rantsuwar da kuka riga kuka kulla ne shine ka rantse da gaske kake ba irin jefar da magana haka da kake ba nayi alƙawarin na rantse wallahi zan baka kaza ana rantsuwa da harfa ko a ce wallahi ko a ce billahi ko a ce tallahi da abinda ka kulla fa kafaratuhu kafaransa it'amu asharati masakin zaka ciyar da miskine nawa 10 ka ba su abinci su koshi miskine guda 10 aukis wato ko kun ba za ka yi wannan ba sai ka tufatar da mutum 10 in wannan bai yi ba sai ka yanta baiwa to kaga su ne matakai uku wanda bai samu wannan ba Allah ta'ala yace sai yayi me fa siyamu thalathati ayyam zai azumi ne na kwana uku sai kai kwana uku son samu ajire tabbata yau gobe jibi a bayan ramadana sai kai a matsayin rantsuwar da kai mutum ne suka taba yin azumi na rantsuwa a cikin mu ina cin abin da sunnar da aka bari a yanzu kuma wajibi ne manzon Allah fa da kansa yakan yi azumi ga hadisi a bukhari yana cewa inni la uqsimu ala yaminin fa ara ghayruhu huwa khairun min illa kaffartu an yamini wa ataitu alladhi huwa khairun min manzon Allah yace wallahi nakan yi rantsuwa ba zan yi abu ba sai abun ya bayyana gare ni yin sa alheri ne sai na yi kafarar rantsuwa ta sai kuma na aikata kishiyar abin da ba zan yi ba ga hadisin a bukhari hadisi na 333 wani riwaya kuma inni la ahliku ala yaminin annabi da kansa yana kafarar rantsuwa amma yanzu sai ka tara mutum 100 duk yawan rantsuwar da muke yi ba wanda ya taba yin kafarar rantsuwa ne ka taba yi amma rantsuwa ne kai a rayuwarka saboda mun manta girman Allah anywhere sai mu jefa sunan Allah ko ba za mu yi kafara ba amma manzon Allah da kansa yake yi shi yasa Allah a karshen ayar yace wa hafadhu aymanakum ku rika kiyaye rantsuwarku ba in ka rantse ba karka manta ka je ka bude dictionary ka rubuta ka sa alam a waya dan in baka yi cika ba fa zaka je ka yi me zaka yi kafara in kuma baka yi ba zaka je bilin kiyama ka yi bayani tunda ga manzon Allah da kansa yana kafarar rantsuwa yayi ni da kai tsakaninka da iyalinka rantsuwa nawa kai a rayuwa da abokaranka nawa kai baka cika ba da yaranka nawa ka cika mai gidanka rantsuwa nawa ka masa annabi da kansa yayi kafara don haka wajibi ne mu yi kokarin kiyayewa wa hafadhu aymanakum ku kiyaye rantsuwarku ku rika yin kafara don Allah mu kiyaye wannan iya da matukar muhimmanci yau kafara rantsuwa yayi karanci kuma wani lokaci rantsuwar da muke a kwana daya azabarin sa ba a shekara 23 ba a yi ta ba ba kuma wai a bin duniya ba a gari daya saboda rantsuwar ta yi yawa amma ko ba wanda ke yin kafara so ka kiyaye in ba haka ba akwai ranar kindillanci wa hafadhu aymanakum ku kiyaye rantsuwarku misali abu ɗaya ne mutum sai ya rantsuwa uku akai sai ya ce wallahi ni
zan baka dubu 100 gobe kana cewa wallahi zan baka dubu 100 jibe ce zan baka dubu 100 ko bai baka ba kafara nawa zai a magana mafi yanci zai kafara daya amma kaddara kuma saboda me saboda alƙawarin daya ne aka maimaita rantsuwa maimaita rantsuwa baya ƙara kafara daya yanzu a yi amma kaddara kuma sai ce zai baka dubu 100 bai bakan ba sai azumi nasu sai ƙara yin rantsuwar to anan kuma sai ya ƙara yin azumi saboda bayan an gama na farko na biyu ya maimaita sabon alƙawari ne amma in abu biyu maka alƙawari wallahi zai baka dubu 100 kuma wallahi zai saya maka mashin to anan kuma abu biyu ne duk ɗaya da bai yi ba sai ya yi kafara sai ya yi na dubu 100 kuma sai ya yi na mashin da ya ce zai saya maka duk anan sai ya kiyaye in kuma aka yi rantsuwa za a yi sabon Allah mutum ya ce wallahi sai ya sha giya to anan kuma wajibi ne gare shi ya nisanci shan giya kuma sai ya yi kafarar rantsuwa amma ba zai sha giyan ba duka ya shiga cikin wahafazu aymanakum ku kiyaye rantsuwarku so rantsuwa babban magana ne duk inda ka jefa sunan Allah ka gane girman Allah mutane da yawa alƙawo gaban su kace wallahi kenan sun yarda akwai wanda har a yanzu saboda nagarta Allah ya jiga shiga Abubakar Mamun Gumi har ya rasu bai da mutum zai ce wallahi kuma a ƙarya ba hankalinsa ba zai kai ba saboda mai saboda sanin girman Allah in ka samu Balarabe na Madina da yake mai addini zaman da ne a can kace masa wallahi kaga wa magana in ka ce wallahi na alwala sosai in ma ya fito zai ce ismir sai gudu saboda ka ce wallahi mutanen mu sun sai ce ai na dasa shi shi gani yake Allah ya kare mu Allah ta'ala mai gafara ne kuma mai tsananin hakuri ne subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wallahu ta'ala a'lam.